Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da Allah idan kai sabo ne a cikin wannan shafin namu, to da Allah ka danna mana subscribe. Yau zan yi mana bayani ne akan hanyar da zaka magance barayi, wato masu ɗauka maka waya ba tare da ka sani ba, ko kuma masu ɗauka ba tare da sun tambaye ka ba na kusa da kai. Ba komai za ka yi ba illa wani application ne mai ban mamaki da za ka yi amfani da shi. Misali, wannan application ɗin ba kowane application ba ne illa Pocket Sense. Wannan application ɗin za ka shiga cikin Play Store ɗin naka. Bari mu shiga cikin aikin. Idan ka shiga cikin Play Store ɗin wayarka, idan ka shiga cikin Play Store ɗin wayarka ya buɗe, za ka yi searching application ɗin Pocket Sense. Pocket Sense da yake ni na taɓa yin downloading ɗinsa, gashi nan a sama, za ka taɓa haka. Pocket Sense application update. Kun ga ya ce min na yi updating ɗinsa, da yake ni ina da shi a cikin wayata. To, ba za mu yi updating ɗinsa ba saboda akwai shi a cikin wayata. Direct da installing zai nuna maka a wajen nan, kai installation ɗinsa zai buɗe maka direct. Yanzu bari mu je kan application ɗin da yake cikin wayata. Wannan shine Pocket Sense application ɗin, gashi nan a sama. Kun gan shi? Yanzu idan ya buɗe maka, da farko za ka yi allow, zai baka dama ya ce ka yi allow ɗinsa. Idan ka yi allow, za ka shiga ciki, duk abin da ya ce maka allow za ka danna. To ka samu damar shiga cikin application ɗin kenan, sannan ya buɗe maka komai. Sannan a saman nan gashi nan, na farko ya ce maka Pocket Sense application, wannan wajen da na buɗe. Kun gani? Idan ka taɓa wannan wajen, zai baka damar menene? Idan duk wanda zai taɓa wayarka, idan ka danna security ta ya shiga, ka ajiye ta, duk wanda ya taɓa wayarka, to wannan application ɗin zai fara yin jiniya na ƙara, kamar irin sarin, zai fara sarin har sai ka samu kayanka. Sannan kuma nan wajen ya ce maka charge sense mode. Idan ka saka a caji, yayin da wani ya zo zai cire maka shi a cikin caji, idan ka taɓa wannan wajen, to shi ma kawai ana cire wayarka, ana cire ma wayanka a cikin caji. Idan ka shiga wannan, lokacin da ka sa a caji ya shiga, to kana cire ta a caji zai ci gaba da yi. Sannan kuma na uku, akwai motion sense mode. Motion ɗin nan shi kuma yana nufin duk yadda mutum ya motsa da wayarka ko kaɗan ne, idan ka taɓa wannan, za ta fara yin jiniya. Ba da waya biyu muke aiki ba, da na gwada muku satawa application a cikin security. Idan na taɓa, za ku ji yadda za ta yi, za ku yi mamaki. Wannan application ɗin yana da amfani sosai. Sannan kuma nan ya ce battery full sense mode. Lokacin da ka saka a caji, idan kana so ka taɓa wannan, yayin da batirinka ya cika, yanzu ba zai ɗauki alamar OK ba, dole sai ka sa a caji. Yana cika, idan ka taɓa ta cika full, zai fara yi maka wannan application ɗin yana amfani, domin na yi amfani da shi, na gwada sosai kuma ya mun aiki. Yawwa, to da Allah jama'a, kada ka wuce baka danna mana subscribe ba. Mun gode.